A duk watan Satumba na kowace shekara, shugabannin kasashe daga sassa daban-daban na duniya sukan tattaru a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na ƙasar Amurka domin tattaunawa da kuma muhawara da mazartar da ƙudurori kan manyan batutuwan da suka shafi duniya baki ɗaya. Ana buɗe babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya wato ONGA na kowace shekara a ranar Talata ta 2 ta watan Satumba. A bana, an fara ne a ranar 9 ga watan Satumba lokacin da sabuwar shugabar babbar taron na ONGA ta soma aiki. To sai dai an fara zaman babban taron ne a ranar Talata 23 ga watan Satumba, inda shugabannin duniya suka soma gabatar da jawabai a gaban Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Fiye da shugabannin ƙasashe 150 ne suka halarci taron a zauren Majalisar ta Ɗinkin Duniya na bana, wanda akasari ya mai da hankali kacokam kan rikicin gabas ta tsakiya, musamman munanan hare-haren da Isra'ila take kaiwa a Gaza har ma da wasu kasashe daban. Babban abin da ya fi jan hankali ma a taron shine irin mummunan yanayin da al'ummar Gaza suke ciki sakamakon matakin da ita kasar wato ta Isra'ila ta ɗauka, wanda ya ɗauko hanyar shafe yankin na Gaza baki ɗaya. Bisa al'ada, Brazil ce ƙasa ta farko da ke fara jawabi bayan buɗe taron, al'adar da ta soma tun a shekara ta 1955 lokacin da wato suka ba da gudunmuwa wajen buɗe muhawarar, kuma shugaban ƙasar ta Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ba tsoro ko fargaba ya ceceki ƙasar Isra'ila da ma wato ƙasashen da ke goya mata baya, inda ya bayyana cewa ba wani abu ko kaɗan da zai iya zama hujja kan kisan gillar da Isra'ila ke yi a Gaza. In Gaza, hunger is used as a weapon of war and the forced displacement of populations. Ana amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi, kuma ana ci gaba da korar jama'a ta hanyar tilasta musu gudun hijira. Ana ji ana gani dai ba a ɗauki wani mataki ba. Falasɗinawa na fuskantar barazanar shafewa baki ɗaya a doron ƙasa, don haka kafa musu ƙasa mai cin gashin kanta da ke haɗe da ƙasashen duniya shine kaɗai zai iya tseratar da su da tabbatar da rayuwarsu. Amurka a matsayin mai masaukin baƙi akasari ita ce ta biyu a gabatar da jawabi, kana sauran ƙasashe su biyo baya bisa tsarin da aka yi. Shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabi na tsawon mintoci 55, inda kuma kamar yadda aka sa rai ya juye kan caccakar gwamnatin da ya gada ta Joe Biden, tare da zargin wargaza tattalin arziki da matsayin Amurka a idon duniya, amma kuma ba tare da ya ba da wasu hujjoji da ke karfafa zargin nashi ba. Haka kuma Trump ya soki lamirin Majalisar Ɗinkin Duniya da cewa ba ta aiki kamar yadda ya kamata. To sai dai abin da ya zo wa jama'a ba zata shine yadda Trump ya sanar da wani muhimmin mataki kan Ukraine, yana mai cewa a yanzu ya yi imanin cewa Kyiv za ta iya samun nasarar kwato dukkan yankunanta daga ƙasar Rasha ta hanyar matakin soji. A jawabinsa na buɗe taron, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana tashin hankali kan yanayin da ake ciki a Gaza. The scale of death and destruction are beyond any other conflict in my years as Secretary General. Matsayin kisan kiyashi da rusau a Gaza ya wuce duk wani rikici da aka taɓa samu a shekarun da nike matsayin sakatare janar, kuma ana yin kafar angulu kan ikon ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya da yin aikinta. Shugabannin kasashe za su ci gaba da tafka muhawara har ya zuwa ranar Asabar 27 ga wannan wata na Satumba, kana kuma a tafi hutu a ranar Lahadi kamun a ci gaba da zama a ranar Litinin 29 ga watan Satumba, saboda dama ba a gudanar da zama a ranar Lahadi.